Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro za mu ci gaba daga inda muka tsaya a can baya. Wannan ɗan ƙarin bayani ne game da yadda za mu sa design na background ɗin nan. Kamar muka shiga design menu ɗinmu ga design ne kala-kala wanda za mu yi amfani da su. Kamar yanzu ina misalin zaɓi wannan, za ku ga nan saman design ya ƙaru akan abin da nake da shi, ko in je nan kun ga dai ya ƙaru, za ka ganin canji na abubuwa akan aikin da kai na asali. Yawa to most of the time dai na fi son wannan design din saboda shi zai dan dora ma shine a sama kaman yadda ya kamata. Orientation kuma ya kake so, a tsaye kake son aikin kai kasance kamar haka, in ya kasance haka kaga sai ka sake dan sassaita su yadda ya kamata, ko dan matso da su ciki da shauransu. Yawa ya danganta da irin aikin da zaka yi, amma yawancin aikin PowerPoint in ce a landscape ake yin sa. Masha Allah. To wannan shine dan karami, wannan background style din shine gashi na duk wanda ka taba duk dai kari ne dai akan in kana son canji na style ɗinka ko ka ƙara wani abu. Kamar format background shine wanda muka gama a can baya. Page setup shine yanda ake setting page, ya zaka ce on screen show waye da shirinsu. Ga irin A4 paper shine kamar a tsaye kamar nan portrait dinnan shine A4 paper, zaka duk yanda kake so ka saita page ka zaka iya saita shi daga nan. To wannan shine abinda zamu fahimta daga design view din nan, sai kuma zamu zo nan gaba inda zamu yi slide show, za a gani insha Allah.